الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ومسلمي إن إيمان فاتن الخير إن روكان الله سبحانه وتعالى يداتا دمو يشري الدمو يتبتا دقا دقمو أكان الدين المسلم شي دكما سنة منزان الله صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta’ala yana cewa wa tasimu bi hablillahi jami’an wala tafarraqu. A wani gurbi kuma Allah subhanahu wa ta’ala yake cewa wala tanaza’u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Hablullah tabi’ai da sahabbai sun fassara shi da ma’anoni daban-daban, waɗanda a ƙarshe duka suna komawa kan ma’ana ta abu guda ɗaya. Wasu suka ce hablullah dinullah, wato Allah ya ce a yi ruko da addinin sa kada a samu rabuwar kai a cikin addini. Wasu kuma suka ce hablullah shine kitabullah, littafin Allah. Wasu kuma suka faɗi wasu maganganu masu ma'ana ta irin wannan abu da ya gabata. A ƙarshe dai duk maganganun magabata suna komawa kan abu guda ɗaya ne a fassara shi hablullah, shine tsayuwa akan addini da ruko da tauhidi da kuma bautar Allah subhanahu wa ta'ala akan littafin Allah da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga fahimtar magabata. Yan uwa, wannan shine wato abin da ya zo cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. A waccan aya ta biyu kuma Allah ta'ala yake cewa wala tanaza'u, kada ku samu jayayya da sabani a cikin addini, fatafshalu, to babu shakka ba za ku yi nasara ba. Alfashalu shine duddun nasr, kishiyar yin nasara. Wala tanaza'u fatafshalu, kada ku samu rabuwar kai a tsakaninku, to ba za ku yi nasara ba. Watadhhaba rihukum, sannan ƙarfinku kuma zai tafi, za ku yi rauni, ba za ku iya yin tasiri ga maƙiyanku ba. Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To wannan ayoyi guda biyu ‘yan uwa, da ayoyi masu yawa da suka zo da ma'anarsu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu yawan gaske da suke ɗauke da irin wannan ma'ana, duka suna tabbatar mana da cewa lallai ahlus sunna as-salafiyyin suna buƙatar haɗin kai, suna buƙatar ƙarfafar juna, suna buƙatar haɗin gwiwa, suna buƙatar rashin rarrabuwa da rashin saɓani, wanda hakan shi zai sake ƙarfafar wannan da'awa ta su mai ƙarfi. Dama ita da'awar salafiyya da'awa ce mai ƙarfin gaske, domin ita ce da'awar annabawa da manzanni, wacce aka gina ta akan tauhidi da kuma ɗora mutane kan karantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, bisa ga wannan, ‘yan uwa, bisa ga waɗannan bayanai da suka gabata, wajibi ne akan dukkanin ‘yan uwa salafawa, ko in ce wajibi ne akan dukkanin mu ahlus sunna as-salafiyyin, mu bi duk hanyar da zamu bi don ɗinke duk wata baraka da za a iya samu a tsakanin su as-salafiyyin ɗin. Duk wata baraka da za ta iya kunno kai cikin wato sufufus salafiyyin, ya kamata a ɗauki matakin toshe ta, kuma duk wani mataki da zai kawo haɗin kai da kuma ƙarfafa juna da rashin rarrabuwa, ya kamata mu ɗauki wannan mataki, domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yi umarni da shi. Idan wani ne ya zalunci wani, to mu ɗauki matakin yi wa juna afuwa. Idan wani ne ya yi wata mukhalafa manhajiya, to ya ɗauki matakin gyarawa da tuba tsakaninsa da Allah, ya kuma bayyana wa mutane wato ya gane kuskurensa kuma ya gyara. To wannan ‘yan uwa, shi zai nuna cewa abinda muke yi muna yin sa ne don Allah. Wannan zai ƙara nuna alama ta ikhlasi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shi. Abinda nake so in ce a cikin waɗannan ‘yan mintuna shi ne, lallai bayan wato sautuka sun yaɗu na cewa mun samu fahimtar juna da babban malaminmu fadilatu Sheikh Yahya ibn Muhammad as-Salafi,
daga jihar Kaduna bayan wani sabani da ya gabata a cikin lokuta da suka gabata. Bayan mutane sun samu wannan labari cewa yanzu haka ƴan uwa Salafawa daliban ilimi sun samu haɗin kai kuma sun samu fahimtar juna da wannan malami mai da'awar Salafiyya a arewacin Najeriya shekaru da dama da suka wuce, wato shi Malam Yahaya kenan As-Salafi. To wannan haɗin kai da aka samu da kuma fahimtar juna ya bakantawa da yawa daga cikin hizbiyi na rai, ya bakanta musu rai kuma sun ji zafin wannan, sun dau lokaci suna maganganu. Har yanzu din nan da nake magana an nuna min wasu rubuce-rubuce da wasu sautuka na wasu hizbiyin da suke nuna cewa ba su ji daɗin wannan haɗin kai ba, domin sun san zai ƙarawa ita da'awar Salafiyya ƙarfi kenan. To da muka ga waɗanda suka yi bakin ciki, sai muka gane lallai abin alkhairi ne muka yi. Lallai wannan kokari da aka yi na gyara kurakurai da kuma neman afuwar juna da kuma takawa da muka yi har gida muka je muka sami shi malam, bayan mun nemi izinin sa muka je har gida muka same shi, ya bada izini muka gaishe shi, muka nemi afuwar sa kan wasu lafuza da suka gabata a gaban al'umma. Shi ma Malam Yahaya yace yana neman afuwar mu kan abubuwan da suka gabata in akwai. To amma mun san wannan tawadu'u ne ta bangaren shi Malam Yahaya. Abubuwa da dama suka gabata aka tattauna, kuma wato aka yi wa juna afuwa, aka yi kuma farin ciki da wannan abu da ya faru. To sai muka ga sautukan hizbiyin suna nuna rashin jin daɗin su akan wannan abu da ya faru, suna nuna cewa ya aka yi aka samu haɗin kai, dan me yasa, suna maganganu daban-daban. To sai muka gane abin alkhairi ne. To shi ne muka sake kulla wata ziyara zuwa ga ɗaya malamin namu, shi ma babba cikin malamai masu ƙoƙarin da'awar Salafiyya a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, wato Malam Bashir Ibn Nuh As-Salafi. Shi ma muka kai masa ziyara tare da mu har da babban malaminmu Malam Sa'id Aliyu Mai Kwano, Allah ya ƙara masa lafiya ya ƙara kiyaye shi. Muka haɗu muka kai ziyara muka gaida shi Malam Bashir, tunda mun gane menene yake bakantawa maƙiyan da'awar Salafiyya rai, mun gane menene yake bakantawa saroriyi na rai. To sai muka ɗau wannan mataki muka gane abin da muka yi datarwa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. To ya kamata mu ci gaba da wannan abin alkhairi na neman afuwar juna kan abubuwan da suka gabata waɗanda ba su kamata ba, da kuma duk wanda yake da kuskure ta kowane ɓangare aka tabbatar masa da kuskurensa cewa ya saɓawa manhajus salaf. To lallai in dai dalilai suka nuna kuskuren nasa, to ya karɓa kuma ya gyara, ya karɓa kuma ya gyara. To wannan ita ce dama sifatu ahli sunna as-salafiyyin, wannan ita ce dama sifa ta ahli sunna. Su ne muminai ɗin da Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullah fastaghfiru li dhunubihim. Su ne kuma Allah ya ce والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. سوني دي الله سبحانه وتعالى يبيسو دوانا سفا شوى باء نونا مسو غسكيا أباس دليلي كما سكورة شوى دليلي باسا كورة شوى دليلي. تو بنجي سبحانه وتعالى يسن يامو چكنسو ya kuma ƙara wa malamanmu lafiya gabaki ɗayansu, ya ƙara tabbatar da mu da su akan wannan tafarki na annabawa, wato tafarkin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi ga dukkanin annabawansa da manzanni, na tabbatar da da'awar tauhidi a doran ƙasa da kuma ɗora al'umma akan karantarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.